Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum warahmatullah. Yau za mu gabatar da tutorial na musamman dangane da vmix. Alhamdulillah, kamar yadda muka alkawari cewa za mu dan yi bayani dangane da software vmix, to insha Allahu Allah ya ba mu aran lokaci domin mu gabatar da wannan tutorial. Da farko zan fara da bayani dangane da ita vmix. So wannan ita ce vmix, kuma software ce da ake amfani da ita daga gidajen tv, musamman a nan arewacin Najeriya. Akwai wata software da ake kiranta asymmetry. So ita tana da ɗan tsada, kuma yawanci manyan gidajen tv irin su BBC, CNN, Al Jazeera da sauransu yawanci sun fi amfani da ita. Amma dai ita wannan tana da sauƙi da kuma sauƙin sarrafawa. To abinda ta kunsa a gurguje, ita wannan software ta vmix ta kunshi abubuwa kamar guda uku akalla. Akwai recording, sannan akwai schedule, sannan kuma akwai stream. Stream ya danganta da wani stream za a yi. Misali, za a yi streaming ne akan YouTube da Facebook, ko kuma za a yi akan satellite, ma'ana transmission za a yi zuwa satellite. So ya danganta. Insha Allah za mu yi bayani dangane da wannan. So da farko za mu fara daga recording. So wannan shine interface ɗinta. Nan muna kiran shi misali output. Muna kiran shi output. Duk abin da ya zo nan to kai tsaye zai fita inda ake so ya je. Ma'ana in recording aka yi, so nan ne zai yi recording. Idan transmission ne nan yi, idan ma streaming ne so duka nan ne. So nan kuma kamar preview ne kafin ka ɗora abin ya dawo nan. So nan kuma kamar timeline ne inda za ka shirya duk abubuwan da kake so ka dinga sakawa akan vmix. So ga add input nan, ga recording, ga external, ga stream, ga multicoder, sannan kuma ga playlist. So waɗannan duka abubuwa ne da ta ƙunsa. So za mu fara da add input. So da zarar an shiga add input, akwai abubuwa da za mu yi bayani misali daga ciki, ba lallai duka ba. So wasu ba mu amfani da su gaskiya, ko kuma buƙatar amfani da su ɗin bata tashi ba. Amma dai akwai waɗanda ya kamata mu yi bayani akai, kamar list, akwai ndi. So insha Allah za mu ɗan yi bayani shi ma daidai gwargwado. Sannan akwai image ko photos. Sannan akwai misali title da virtual set da kuma web browser. Sannan kuma ga call nan, video call ko kuma zoom meeting. A takaice dai zan fara da bayani dangane da recording. So recording iri biyu ne akan vmix. Akwai recording ɗin da za ka yi, misali za ka jona kyamarorinka da ita kwamfuta, ka kunna vmix ka yi recording, ma'ana a studio ne ko kuma a waje. Da haka za ka yi amfani da abubuwa guda biyu zuwa uku. Ko ya zamanto kana amfani da DSLR in tana da network, ko kuma in tana da HDMI. So ana iya amfani da ita in akwai HDMI da za a iya connecting. Sannan akwai camcorder. So ita ma ana iya recording akan vmix. Sannan kuma akwai PTZ camera. So waɗannan su ne kyamarori guda uku da muke da su, ko kuma in ce da suka kunshi software da ake amfani da ita da vmix. So akwai wasu kyamarorin kamar su drone shot da sauransu, su ma takan iya yiwuwa a yi amfani da su, amma dai waɗanda aka fi yarda da su so sun kunshi waɗannan kyamarori guda uku: camcorder, vmix, camcorder, PTZ, sannan kuma DSLR. So gaskiya mu nan mun fi amfani da PTZ, saboda PTZ ita ta kunshi network ne, dole sai da network ake iya amfani da ita, domin ita ba ta da wani madanni da kwamfuta ake iya sarrafa ta kai tsaye. To zan ɗan yi bayani a gurguje, duk da dai ni ba ni da kamarar da nake da damar jonawa a kwamfuta ta da sai na ɗan gwada misali akai. Amma dai da wannan ndi ɗin ake yin ita wannan recording ɗin akan vmix.
haɗe da PTZ. Sannan kuma idan normal camera ne ba PTZ ba, akan iya shiga camera ga ta nan, so sai a iya connecting. In aka connecting sai a samu zarafin yin recording. So akwai recording na gaba da ake yi wanda yake a nan, amma shi ma insha Allah zan yi bayani akai kafin wannan. To zan yi bayani dangane da yadda za a shigo, ko kuma kafin wannan ma akwai abu na gaba da zan yi bayani shine schedule. So bayan mun yi recording, duk da dai bamu nuna ba a zahiri tunda bamu da camera da zamu iya connecting da computer, so za mu tafi kai tsaye dangane da schedule. So ga yadda ake schedule akan vmix. So in aka shiga list, so za a yi adin abubuwan da ake so a shigo da su domin a nuna wa duniya. So sai a shiga add. Idan aka shiga add, so ga videos nan, bari mu gwada da su. Su ne a matsayin videos ɗin da za mu yi sample da su. Misali za mu shigo da videos ɗinmu ga su nan, misali guda 8 ko 9. Sai mu shiga add, so ga su nan sun jeru. So sai mu danna ok. Da zarar mun danna ok za su bayyana ga su nan. So nan za a ga guda ɗaya ne zo, so a matsayin su ne videos ɗinmu, so amma akalla suna nan duka. Idan muka shiga list, bari rufe wannan audio mixer ɗin nan. Idan muka shiga list ga su nan za mu gan su. So waɗannan su ne kamar mun yi schedule kenan. Ita ba ta da time, ba ta da date. Kawai in ka zuba mata video zai dinga tafiya ne, musamman ka buɗe wannan auto next ɗin. Da zaran na sama ya ƙare, so na gaba zai shiga haka har schedule ɗinka ya ƙare. In ya je ƙarshe za ka iya dawo da shi ya ci gaba. So misali sai mu danna play. So da mun danna play, bidiyon mu na farko da muka fara sakawa zai fara playing. So idan ya fara playing da ya ƙare, in ya je ƙarshe, so next video ne zai shiga. So ga next video nan ya shiga. Shi ma idan ya ƙare, next video zai shiga. Amma idan ka cire auto next, so da ya je ƙarshe tsayawa zai yi har sai ka ƙara playing ko kuma ka ƙara selecting na gaba. So wannan shine yadda ake schedule. So da zarar ka yi wannan schedule ɗin, shi kenan. Kamar yadda na faɗa, ba shi da lokaci, ba shi da date, ma'ana ba shi da rana. Kawai in ka shirya mata haka zai ta yi. Ba kamar wasu play out ba, ko kuma ba kamar wasu softwares da ake amfani da su wajen yin schedule ba, kamar irin su insta play out da sauransu. Wataƙila in bayani ya kama zan iya dan nuna yadda ake schedule akan ita wannan software ta insta play out. So ita ma ina da ita, amma dai ba lallai in nuna ba, saboda yawanci mun ta'allaka ne dangane da ita kanta software ta vmix. So wannan shine yadda ake schedule. So idan ka sa auto next, so in wannan ya ƙare, so na gaba ne zai shiga. To wannan shine yadda ake yin schedule akan vmix. So abu na gaba, za mu yi stream. To amma kafin stream ɗin, bari dan nuna wasu abubuwa da ake ƙayata aiki akan vmix. Misali lower third ko logo, ko caption, ko wasu abubuwa dai makamantan haka, insha Allah za mu yi bayani. So idan muna so mu saka logo, za mu shiga add input. So nan ne za yi baka damar ka shigo da duk abin da kake so ka shigo da shi. Misali za mu shiga image. Idan muka shiga image, zai ba mu dama mu je mu ɗauko hoto da muke so mu je mu ɗauko. So idan muka shiga image, za mu shiga browser, ma'ana za mu yi browsing, za mu nemo abin da muke so mu nemo na logo. Misali bari in shiga inda zan samu logo da zan yi amfani da shi a matsayin shine logo na standard logo. Yawa, to ga wannan nan. Wannan ba shi da background, zan iya amfani da shi. Wannan kuma yana da background, amma bari in ɗauko mara background ɗin. So sai na danna open, to shi ma zai zo. So da zarar ya shigo, sai na danna ok. So gashi nan ya shigo, shine wannan shine a matsayin logo na da zan yi amfani da shi akan stream ɗina, ko kuma akan output ɗina, wanda na fara playing zai tafi kai tsaye, duniya za ta gani. Ma'ana ko akan Facebook da YouTube, ko kuma akan satellite, ya danganta da wanda mutum yake yi. So gashi nan. So idan ina so
na fito da shi kawai sai in danna 2. Idan na danna cut so zai dauke mun wannan ya dawo nan. Kamar yadda na faɗa shi wannan kamar preview ne, amma da zarar ka yi amfani da cut so zai dawo nan. So wannan shi ne, so amma ba so muke shi kadai ya zo ba, muna so mu dora shi kan bidiyon mu ne. So da haka zan yi amfani da wannan number 2 din, amma kafin nan ya kamata na gyara size din shi ya zamanto ya dawo sama, saboda shi logo a sama ake saka shi. So sai in danna set, ga setting nan shine zai bani damar na canja masa guri, na dawo da shi nan gurin. So ga position nan shine zan canja mishi guri, ga zoom nan zan dan rage girman shi misali, ga gefe nan position nan ya koma sama ko ya koma ƙasa. So ga shi nan misali na bar shi a nan, so ya nuna cewa na ajiye logo na a nan kenan. So da zarar na gama wannan so kawai cancel zan yi, so sai in yi amfani da number 2. Wannan shine a matsayin number 1, wannan shine a matsayin number 2. So da haka sai na danna 2 sai logo na ya bayyana, gashi nan. Bari in sake playing waɗannan schedule ina domin har ya je na ƙarshe ya ƙare. So zan sake dannawa ya dawo na farko. So ga bidiyo nan yana yi, ma'ana na sa logo. In hakan ma bai mun ba zan iya komawa setting na sake adjusting din shi, misali na sake rage mai girma idan ya yi girma. So gashi nan misali haka nake son ganin shi. So gashi nan logo na, yadda ake sa logo kenan. So idan muna so mu cire, kamar yadda na faɗa, in aka danna 2 zai ɗauke, in ka danna 2 zai dawo. So shine yadda ake saka logo. To yanzu kai tsaye bari mu je yadda ake yin title. So kamar yadda na faɗa za a shiga title, gashi nan. So ga lower third nan kala kala da mutum yake so. In waɗannan ba su yi maka ba za ka iya komawa kai designing naka a waje, a wata software ko Premiere ko makamantan haka, ka je kai designing logo ko kuma kai designing title lower third, sai ka kawo shi kan vmix sai ka dinga dorawa a kai. So yanzu za mu iya amfani da ɗaya daga cikin waɗannan. Misali sai mu danna wannan, mun zaɓi wannan a matsayin shine caption ɗinmu ko lower third ɗinmu da za mu yi amfani da shi. Gashi nan heading, misali sai mu rubuta abin da muke so mu rubuta. Misali mu rubuta live stream, live stream. A matsayin shine headline ɗinmu. So da zarar mun rubuta wannan sai mu shiga misali description, ɗan bayani akan abin da za mu yi. Bari misali mu rubuta yanda ake amfani da, misali sai mu sa vmix a matsayin shine description ɗinmu. So da zarar mun gama rubuta kawai cancel zami, shikenan. So gashi nan ya zo. To wannan mun sa shi a matsayin na biyu logo, so wannan za mu sa shi ya fito a na uku, sai mu danna shi. So gashi nan, so gashi nan ya zo. Shi ma idan girman bai maka ba kawai setting za ka shiga. So da zarar ka shiga setting, so sai ka ma'ana ka canja mashi yanayi, ko ka rage mai girma ko ka rage mai faɗi ko makamancin da yadda kake so, ko sama za ka kai shi ko ƙasa dai. So za ka yi amfani da position, gashi nan. So da zarar ka yi wannan shikenan ka yi amfani da lower third ɗinsu ko kuma caption ɗinsu. Idan kana so ka shigo da naka, so za ka iya komawa kai adin. So sai ka shiga inda kake so ka ɗauko, misali ko photo za ka shiga ko kuma image. So za ka yi browsing abin da kake so ka ɗauko, ko kuma ka yi dragging ma. Ana iya yin dragging, ka fita daga kan vmix, so sai ka je ka nemo lower third ɗinka ko caption ɗinka ko kuma abin da kake so ka ɗora a kan vmix. Misali ga wannan sunan shine a matsayin title ɗina ko kuma lower third ɗina. So sai in ɗauko shi, sai in saka shi, na yi dragging ɗin shi kan vmix. Da na saka shi shikenan, to shi ma zai zo. So gashi nan ya zo.
so za mu iya amfani da shi a matsayin shine lower third ɗinmu. So sai mu rufe wannan, so sai mu saka wannan a matsayin shine lower third ɗinmu. Za mu iya amfani da shi a matsayin na biyu. So shi kuma matsalar ba shi da ba png ba ne ba, ma'ana baki ne shi aka cire shi, so kaga ba zai yiwu mu amfani da shi ba. Bari mu cire shi kawai, closed. So wannan shine idan mutum yana so kamar da na faɗa zai iya zuwa waje ya kirkira nashi kawai sai ya zo ya sa akan vmix. So abu na gaba shine za mu shiga add input, za mu yi amfani da virtual set. So virtual set aiki ne na studio, musamman studio da take da chroma. So idan mutum yana da chroma yana so ya cire chroma, so ga background nan kala-kala da zai iya replacing chroma sa da shi. So gashi nan duk sun sassaka a ciki, shi ma in kana so ka yi amfani da nasu kawai shigowa za ka yi da shi. So sai ka cire chromar da kake recording a kai, sai ka saka ɗaya daga cikin waɗannan set ɗin na studio. In wannan bai maka ba, misali shi ma mutum zai iya zuwa ya je ya nemo nashi a waje. So sai ka je ka yi creating studio a waje, wanda ka ga ya maka sai ka kawo shi kan vmix, sai ka yi amfani da shi. Shi kuma bidiyon sai ka cire mai wannan chroma ɗin. So wannan shine yadda ake amfani da virtual set da suka shigo da shi. So abu na gaba za mu yi amfani da browser, amma kafin browser, so wannan video call ne. Idan mutum kana so ka video call da shi, misali kana da program da kake yin live ko kuma za ka yi recording ne, so za ka yi amfani da wannan ka tura masa link, so sai shigo kan vmix ɗinka sai ka yi live da shi. So wannan kuma zoom ne, shi ma za ka yi tura mutum link, shi ma ka yi zoom meeting da shi misali. So sai ya zamanto kana recording ko kuma kana yin live akan pages ɗinka na Facebook da YouTube, ko kuma za ka tura ne kai zuwa transmission kan satellite. So waɗannan su ne amfanin su. Amma kuma ga browser na, ita browser maybe za mu yi magana da ita, za ta kasance a ƙarshe saboda shine ƙarshen abin da za mu nuna dangane da stream, tunda shine makasudin abin da ya sa muke yin tutorial akan ita wannan software ta vmix. To kawai abin da za mu yi yanzu shine za mu ɗan nuna settings. So settings na abubuwan da ya kamata mu nuna shine za mu yi amfani da wannan mu yi recording. So wannan kamar da na faɗa shine recording. Bayan mun gama bayani akan add input, so zan yi bayani akan recording. So wannan recording ɗin shine zai baka dama ka yi recording abin da kake mixing akan vmix. So zai yi recording nan gurin, duk abin da yake nan gurin zai yi recording, ba ruwansa da nan ba ruwansa da nan, iya abin da yake nan zai yi recording. Shine amfanin recording ɗin. So gashi nan ga settings nan, so an baka dama ka zaɓi format ɗin da kake so na recording. Ga su nan normally muna barin su akan mp4 ne, so shine format ɗin da muke recording akai. Sannan kuma ga size na quality na picture ɗin. So da zarar ka zaɓi waɗannan, ma'ana ka zaɓi quality da kake so bidiyon ka ya fita akai, 1960 ko kuma ce 1920 1080. So shine format ɗinmu da muke amfani da shi. Sannan ga mastering nan na audio, ma'ana shi ma mun zaɓi master, yawanci shi muke amfani da shi. So kusan setting ɗin dai a shirye yake. So gashi nan output 1 output 2, misali in mutum yana da gidajen ko kuma yana da output ɗinsa guda biyu. Output shine misali kana da satellite free to air, sannan kuma kana da satellite DSTV. So idan DSTV ne, in output ɗinka guda ɗaya ne, misali DSTV ne da kai, so za ka zaɓi output guda ɗaya. Idan kuma kana yin free to air ne, sannan kuma kana kan misali DSTV, so sai ya zamanto ka ƙara, ya zamanto sai ka zaɓi na biyu kenan. So amma mu da yake ba ma mu da satellite ɗin, so mukan bar shi kawai akan output 1. So wannan shine format ɗin da muke recording. Sannan kuma za ka iya browsing, ma'ana idan ka yi recording akan vmix, a ina bidiyon ka kake so ya zauna. So gashi nan, so za ka iya browsing idan wannan bai maka ba. Idan muka yi recording, muka gama recording muka yi saving, so zai yi saving akan drive C ne. Gashi nan drive C a documents, sannan kuma a cikin folder mix storage. So a nan zai fita.
idan kuma ba nan kake so ba kan desktop kake so ko wata folder, so sai ka shiga ka zaɓi inda kake son bidiyon ka ya recording a ciki. So wannan shine. So da zarar mun gama wannan setting din, so za mu danna cancel ko kuma mu danna ok, shikenan. So kawai da zarar ka danna nan, so bidiyon ka zai fara recording, so za mu iya dannawa domin mu recording abin da muke playing a nan. So gashi nan mun danna, sai mu danna record, so zai bayyana a nan. Da zarar ya bayyana a nan, khalas, recording ɗinmu ya fara. So wannan shine yadda ake recording akan vmix, akan output da ake yi. So abu na gaba shine external abu ne da ake yin shi dangane da transmission. Misali sai kasance studiyon ka daban, inda transmitter ka take daban, ko kuma in ce gidan tv ka misali yana nan inda nake aiki, amma kuma transmitter din tana wani guri daban. So akwai buƙatar akwai kwamfuta a can, kuma dama ita transmitter kwamfuta ce. So kai kuma daga nan zaka dinga transmitting, ko kuma in ce zaka dinga output din abin da kake nuna wa duniya. So kuma ita kuma transmitter tana can. So akwai buƙatar sai ka yi amfani da external din nan. External yana nufin cewa daga nan zaka shiga can kwamfutar ka ta can a transmitter din, ka dinga sarrafa streaming ɗinka a can. To shine amfanin wannan external din. Kawai dai zaka zamanto kana amfani da abu biyu ne a lokaci guda. Daga nan inda kake kana amfani da vmix, sannan kuma kana connecting transmitter ɗinka. Kawai dai wannan connector ce da yake connecting transmitter da kuma vmix. Ina fata wannan bayani ya fito. So idan akwai ƙarin bayani mutum zai iya dubawa akan website menene external din. So akalla dai wannan shine. Sannan kuma ga wasu settings nan, output 2, akwai 3, akwai 4, akwai str, sannan kuma akwai output ndi str settings, sannan kuma akwai external. So akwai ƙarin bayani akan browsing, misali akan google. So idan mutum yana son ya samu ƙarin bayani, akalla dai wannan shine. Dole dai ni bana amfani da shi sa ba zan iya bayani dalla yadda external yake ba, amma yadda na fahimta shine ya zamanto daga kan vmix ɗinka zaka shiga kan transmitter ɗinka, ka yi abin da kake so ka yi, kai connecting inda duniya za ta gani. Akalla dai wannan shine. Sannan kuma akwai stream. So wannan stream din shine zai baka dama kai connecting pages ɗinka na YouTube da kuma Facebook. Akalla idan mutum yana so ya yi streaming kenan. So wannan shine. Sannan kuma ga wani multi-coder, sannan ga playlist. Wannan playlist din shine ma'ana schedule ɗinka, list ɗin schedule ɗinka su ne a nan gurin. To ga sunan su ne a nan, ma'ana idan ka shirya videos ɗinka, idan ka mata schedule, so a nan za su zo su tare. Sannan kuma a nan gurin za ka yi setting duk inda kake so ka yi setting. Amma za ka yi setting ne ya dinga komawa, in ya je ƙarshe ya sake dawowa, in ya je video na ƙarshe ya ƙare ya sake dawowa na farko. So wannan da shi ne yadda ake yi. Bari in kunna video na ci gaba da playing Allah. So wannan shine. So kai tsaye za mu tafi bayani akan streaming, yadda ake stream, wanda shine ainihin makasudin abin da yasa muka shirya wannan tutorial din kenan. So za mu streaming akan YouTube da kuma Facebook da YouTube. Do dai ita vmix kamar abu biyu ta yi selecting, za a yi streaming akai YouTube da kuma Facebook. YouTube da Facebook watakila nan gaba za ta yi selecting, ko kuma idan aka yi upgrading dinta za a iya karawa kamar da TikTok da kuma wasu abubuwa. Amma dai kai tsaye abinda ta ba da dama a yi shine YouTube da Facebook. So akwai wasu damammaki da mutum yake da shi da zai iya yi akan wasu shafuka, ila bayani zai zo kan haka. To ga yadda ake yin streaming akan YouTube da Facebook kamar yadda na yi bayani. So idan ka danna nan gurin za ka fara streaming, amma idan baka yi connecting pages ɗinka da vmix ba, so ba zai yi ba. So akwai buƙatar sai ka yi connecting, ka yi settings. Kuma settings ɗin nan shine zai baka damar ka je ka kwafo links da suke kan YouTube na URL da kuma
stream key. So dole sai da stream key da URL za ka iya connecting vmix ɗinka har ka samu damar da za ka saki live ɗinka na stream. So don haka za mu je mu ƙoƙari mu fara yin wannan settings ɗin. So da zarar ka buɗe wannan shafin, so sai ka koma kan Chrome ko kuma wani browser da kake buɗe YouTube ɗinka. So gashi nan ina amfani da wannan browser ɗin. So za mu shiga YouTube mu gani yadda za mu connecting YouTube ɗinmu da vmix. So idan ya buɗe zai baka damar ka je inda za ka yi live, saboda sai ka kunna live ɗinka na YouTube sannan yake da zarafin da zai koma kan vmix ka ɗauki live ɗin. So amma dai kamar ina da matsalar network, gashi nan har yanzu bai buɗe ba. So gashi nan yanzu yana ƙoƙarin buɗewa. So ya buɗe. So da zarar page ɗinka na YouTube ya buɗe, kawai za ka tafi kai tsaye kan create, sai ka shiga go live. Da zarar ka je go live, za ka je ka buɗe settings ɗinka na stream, sai ka kwafo waɗannan settings ɗin sai ka kai wa vmix kai pasting. So ni na taɓa yi, so don haka settings ɗin already suna nan akan vmix ɗina, amma dai zan nuna ga sunan a nan. So waɗannan su ne settings ɗin, waɗannan su ne settings ɗin. Wannan abin yana fitowa na antivirus, bari mai da shi gefe. So ga settings ɗin nan, waɗannan su ne settings ɗin. Ga stream key nan, sannan kuma ga RUL nan, wannan shine RUL. So abu biyu zaka kwafa, da stream key shine wannan, da kuma RUL shine wannan. Wannan shine RUL ɗinka, wannan shine stream key ɗinka. So za ka kwafi waɗannan su ne abun kwafa. Shine gashi nan, za ka danna copy. Kaga suna ma ɓoye min shi duk minti 5 idan na buɗe shi, duk sakan 10 zai koma ya sake rufe kanshi, saboda abu ne na sirri. In ka bari wannan wani ya gan waɗannan abubuwan ka, zai dinga maka stream ba tare da sanin ka ba. So za ka kwafi wannan, sai ka koma kan vmix settings na stream, sai ka pasting. Shine wannan gashi nan wannan. So already na kwafo shi, so ba buƙatar na ƙara pasting. Sai ka sake komawa kan YouTube ɗinka, sai ka kwafi wannan stream RUL ɗinka, shi ma gashi nan sai ka kwafe shi, sai ka sake komawa kan vmix settings na stream, sai ka pasting. Shine wannan gashi nan. So already na riga na kwafi abubuwa na, so ba buƙatar na ƙara ƙoƙarin yin kwafi. So wannan shine, akwai quality gashi nan na yadda stream ɗinka zai fita, shine H.26 720 shine frame rate ɗinmu. So idan bai mana ba, za mu iya zaɓar wanda zai mana, wanda zai fi wannan, amma bana jin akwai wanda ya fi wannan zama standard. So akwai gasu nan, wannan ya fi wannan 720 ɗin, wannan 1080 ne a frame rate ɗin. So da zarar ka zaɓi 1020 ma'ana 1080, so ya fi wannan shan data, ya fi consuming data, ya fi jan data. So za mu bar shi a nan saboda kare ya sha mana data da yawa. So za mu bar shi a wannan settings ɗin 720 a frame rate ɗin mu kenan. Sannan akwai wannan application, shi ma settings ne, normally mukan bar shi akan wannan, ba buƙatar mu canja. Sannan akwai hardware, ma'ana use hardware encoder. So wannan ya ta'allaka ne da girman kwamfutar mutum, saboda ba za ka ɗauko ƙaramar kwamfuta ka ce za ka dinga streaming ba, watakila za ta dinga makalewa. Saboda me? Saboda ƙila ba ta da graphics card. So idan kana da graphics card, so ana buƙatar kana da stream ɗinka lafiya ƙalau. So da zarar ka gama wannan settings ɗin, shi kenan. Nan ma wasu daga cikin settings ne mutum zai sake buɗewa idan yana da buƙatar wasu abubuwa da yake so ya canza. Gashi nan output ɗinmu shine dama da muke da shi, sannan kuma gashi format ɗinmu 2640 ma'ana 264 shine, sannan kuma ga settings nan dai duk da muke da su. Normally mukan bar shi a original, ba square ba kuma vertical ba. So mukan bar shi a original. Sannan kuma ga audio mu shine wannan master, haka muka bar shi. So waɗannan su ne settings ɗin da muke da shi. Sannan kuma gashi shi quality ɗin
normally kamar yadda na faɗa idan ka ƙure shi so kamar ka ƙure kwalitin hotonka ne, so kuma ya ta'allaka ne da intanet ɗin da kake da shi. Kaga kamar kai da kake da Starlink ko kuma in ce kake da intanet mai ƙarfi kuma wanda yake ba na lokaci kaɗan ba ne ba, ma'ana unlimited ne, so za ka iya zaɓa kwalitin da kake so, high quality ɗin kama is okay, so ba matsala ba ne ba. So da zarar mun gama wannan shikenan mun gama da na YouTube, so sai mu koma na Facebook. To ga Facebook nan kamar da na faɗa wannan na YouTube ne, sai mu danna 2 sai ya zama to mun koma na Facebook. So ga na Facebook nan shi ma, so za mu je mu buɗe Facebook ɗinmu domin mu kwafo waɗannan abubuwa. Gashi nan sai mu shiga YouTube, sai mu shiga Facebook. So gashi nan za mu shiga Facebook, shi ma kai tsaye za mu tafi inda live yake, gashi nan sai mu taɓa live. Idan muka taɓa live sai mu je go live, gashi nan shi ma sai mu danna. So idan ya buɗe kai tsaye zai ba mu damar mu je mu yi live. Live ɗinmu ya danganta guda biyu ne, akwai live na webcam. So idan mutum yana so ya yi live kanshi da kanshi ne ta webcam, so nan zai shiga. Idan kuma zai amfani da software ne kamar da za mu yi yanzu, shine za mu shiga nan, za mu yi amfani da software ne ta vmix, so da haka za mu shiga nan gurin. So idan muka shiga nan gurin shine zai ba mu damar mu je mu kafa waɗannan security key ɗinmu, stream key da kuma URL. So amma wannan webcam ɗin ba shi da buƙatar, kawai NDI ne yake bukata, network ne na NDI gashi nan, shine wannan, shi kawai yake da bukata in a webcam ne. Amma in kuma a stream key ne, so yakan buƙaci gashi nan stream key. So shi ma za mu kwafi stream key, already shi ma na taɓa kwafa. So zan je kan vmix ina, gashi nan shine wannan. So already shi ma ina da shi na kwafo shi. Sannan kuma sai in sake komawa kan Facebook dina, sai na kwafo ragowar settings din. So ga advanced settings nan, so sai in shiga, to shine zai bani damar da kwafo wannan server din, server RUL shine dai irin wancan. To shi ma sai a kwafe shi, sai a dawo kan vmix. So shi ma gashi nan already na yi pasting din shi. So akwai destination, ban yi bayani akai ba. So ga destination nan shine za ka zaɓi stream ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Ga Facebook nan ga, ma'ana idan shi kaɗai kake so, so idan ka zaɓu misali in na zaɓi Facebook a nan, so ya nuna cewa iya Facebook nake da buƙatar yin stream. So amma idan na bar shi a custom RTM feed ɗin nan, so ya kasance ya bani damar da duk live ɗin da nake so in ɗauka a pages ɗina guda biyu, so ina da damar in je in yi live kai tsaye, ba ni da damuwa akai. So wannan shine to daga nan mun gama shirya abubuwan da za mu shirya mata na settings, so sai mu cancel shi kenan. So da haka mun gama settings mu, abin da ya rage mana shine kawai mu je mu live, ma'ana mu je mu stream din mu akan vmix. So sai mu fita, sai mu koma kan vmix din mu. So da zarar mun taba stream, so zai fara streaming kai tsaye akan waɗancan shafuka da muke da su na YouTube da Facebook. So sai mu danna stream. So gashi nan mun danna stream, ma'ana gashi nan ya fara a na YouTube shine zai yi ja, so ga kuma na Facebook. Idan ya nuna mana orange kamar yadda ya fara nunawa, so kamar kenan akwai ɗan matsala a streaming ɗin mutum. Amma in din ya nuna maka ja kai tsaye, to ya nuna cewa live ɗinka baka da damuwa, streaming ɗinka baka da damuwa. So wannan shine. To sai mu koma mu gani ya fara mana. So gashi nan, to gashi nan zai fara, zai kawo mana same abin da muke gani akan vmix ɗinmu. So gashi nan, so a vmix yana tsaye ne baya playing, shi sa za mu gan shi anan baya playing. So da zarar mun ci gaba da playing din shi, so zai fara, gashi nan ya fara. Akwai buƙatar na je na nemo bidiyo mai ɗan tsayi tunda waɗannan gajejjeru ne, so sukan tsaya. So bari in je in nemo bidiyo mai ɗan girma yadda zai ta playing har illa masha Allah. Yanzu misali ga wannan kusan awa ɗaya ne da wani abu. So zan ɗauko shi misali sai na jawo shi ne dragging, na sa shi kan vmix. So gashi nan ya zo, kawai abin da zan yi in dawo da shi nan. Da zarar na dawo da shi nan, kawai sai ne cutting ɗinsa zuwa kan stream ɗina. So za ka iya danna cut. So gashi nan ya fara.
So da zarar ka fara stream ɗinka ya fara kai tsaye baka da wata damuwa. So bari mu koma mu gani yana yi. To zai zo a hankali gashi nan, in muka ɗan jira zai zo, kuma jiran watakila sai ya je ƙarshe saboda lokacin da ya ɗauka, amma da zarar ya je ƙarshe zai fara. To gashi nan ya fara. So bari ɗan buɗe sound ɗin ji. Gashi nan sound ɗin ya zama guda biyu. So bari rufe shi. So wannan shine yadda ake yin live kai tsaye akan YouTube. So bari mu koma kan Facebook mu gani muna da matsala da shi ko ba mu da matsala da shi. So ga YouTube nan, so shi ma gashi na stream ɗin ya zo. Ga stream ɗin nan ya zo kawai na Facebook gashi nan ya fara ma'ana. So amma bai tafi live ba gaskiya, bai tafi live ba saboda mai akwai ka'idojin da ban cika ba. Ya kamata ne completing wannan sannan nake da damar da zan tafi live akan Facebook dina. So ina da dan matsalar settings wanda na kasa gane me damuwa ta, amma a hankali watakila mutum ya bi wannan process din shi ma zai iya yin live akan Facebook dinsa. So wannan shine yadda ake yin stream akan Facebook da kuma YouTube. So za mu je abu na gaba akan vmix dinmu. So wannan shine yadda ake stream. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine web browser da na yi alkawari. Misali sai kasance cewa kana so ka ɗauki live akan wata manhaja ko kuma akan wani shafi, misali na YouTube akwai shafuka da yawa da suke yi live, kamar misali Saudiya kullum live suke yi akan YouTube ɗinsu. So za ka iya ɗauko live ɗin da suke yi na Saudiya kai ma ka jona da naka YouTube ɗin ko kuma Facebook ɗinka. So abinda za ka shi ne kawai ka shiga add input, sai ka shiga wannan browse web ɗin nan, shine wannan web browse. So da zarar ka shiga web browse shine kake da damar da za ka copy link na streaming ɗin da ake yi akan YouTube. Misali sai in koma YouTube ɗina. Idan na koma YouTube ɗina, bari in buɗe wani sabon shafi, in bar wannan a matsayin stream ɗina da nake yi. So zan buɗe sabon shafi a YouTube. So sai na shiga YouTube. Zan nemo a shafin da yake yin live kai tsaye. To ga Saudiya nan, ga live ɗina yana ci gaba da yi, sannan kuma ga live ɗin Saudiya da ake yi, ga wani ma live ɗin nan, So zan zaɓi na Saudiya. Misali sai na danna right click, sai na kwafo wannan link ɗin. Gashi nan shine address link, zan kwafo. Gashi nan address link, copy link address. So sai in kwafi wannan, sai na koma kan wannan ɗina vmix ɗina. Gashi nan, to shine wannan RUL ɗin, sai na pasting link ɗin. Da na yi pasting shikenan, sai na zo na danna OK. So zan ga live ya shigo na Saudi Arabia na shafin Facebook ko kuma shafin WhatsApp din YouTube din su. Gashi nan, so gashi nan shine wannan. So ya zo, gashi nan. So da ya zo nan za mu ɗauke su ma live kamar yadda suke live, mu ma za mu yi live a YouTube ɗinmu da Facebook ɗinmu. So gashi nan za ka ga kalar tana canjawa. So wannan ya ta'allaka ne da network ɗin da nake amfani da shi. Network ɗina shi yake bani damar live ɗina ya tsaya ya yi inganci ko kuma ya samu matsala. So gashi nan ma'anan har yanzu bai buɗe ba saboda me, saboda issue na network. So ina da ɗan matsala. So gashi nan a nan gurin, gashi nan ma har ya ɗan fara sound ya ɗan fara tashi na karatun Qur'ani. So kamar da na faɗa, wannan kalar da yake nunawa ya nuna cewa akwai ɗan matsala a network. So wannan network ɗin nawa yana da ɗan damuwa gaskiya. Link ɗin nawa yana da ɗan damuwa, TP link ɗin nawa. So dama haka yake wani lokaci. So amma dai bayani ya fito dangane da shi wannan. Kawai yanzu abinda za mu ɗauki live ɗin ne akan vmix ɗinmu. So za mu ɗan maximizing shi size ɗin YouTube ɗin. So za mu taɓa nan sai zamanto ya cika mana screen ɗinmu. So gashi nan ya buɗe ya zama babba. So da zarar mun ɗauke shi anan, so zai dawo shi ma ya zama namu
a feeds ɗinmu na Facebook da YouTube. So ga wasu abubuwa nan da mutum zai iya amfani da shi, na san an sani ba sai na yi bayani ba. Wannan cut ɗin shine zai baka dama kai tsaye dawo nan. Akwai fade, shi ma kamar transition ne, bari mu yi amfani da shi. Akwai margin, so yanzu kai tsaye mun koma kan Saudi Arabia. Gashi nan mun koma Saudiya, ma'ana mun ɗauki Saudiya mu ma kamar da suke live, mu ma muna yin live akan pages ɗinmu na YouTube da Facebook. So wannan shine yadda ake yin live, kai ma kai live da live ɗin wani, ma'ana kai live da live ɗin wani, kai stream da stream ɗin wani. So kawai abin da zaka ka kwafo address link ɗinsa, so ka zo ka saka a naka. Wannan shine yadda ake yi. So amma dai muna dan matsalar stream ɗin a duka softwares ɗinmu, kuma ce a duka pages ɗinmu na YouTube da Facebook. So gashi nan ya nuna mana orange da kuma yellow haka. So bari mu koma mu gani, sai mu shiga wannan. So gashi nan har yanzu bai zo kan karatun Qur'ani ba, amma dai yana dab da kawowa. So gashi nan ya zo. So da haka Saudi Arabia suna yin live, so ko kuma in ce Makka suna yin live, so mu ma muna yin live a page ɗinmu. So bari mu koma a Facebook na gani, shi ma ya zo. To shi har yanzu bai karaso ba, ko da ke shi ma in aka dan matsa, to gashi nan shi ma ya zo. Kamar yadda na faɗa, gaskiya ni ban fara live akan page ɗina na Facebook ba, saboda akwai wasu abubuwa daga sunan ya kamata ya completing da wannan sannan ya tafi live kai tsaye. Akwai abin da ban cika ba na post, shine wannan. Amma dai gashi nan connection ɗin yayi normal, na yi connecting da Facebook ɗina, amma kuma akwai abin da ban karasa ba, shi sa ba zai iya tafiya kai tsaye kan page ɗina ba. So wannan shine yadda ake yi. Ina fata bayani ya fito dalla-dalla dangane da yadda ake amfani da vmix. So watakila in dan cike da wani abu da nake so na yi bayani, barin kashe sound din saboda karatun Qur'ani ne, akwai bukatar ya zamanto ba a surutu. So gashi nan na kashe sound din, amma live dina zai ci gaba da yi, amma fa ba zai fito da murya ba, tunda na riga na kashe sound din, ba zai fito da murya ba. Saboda me? Saboda wannan recording nake yi yanzu. In na koma kan page dina, so ba zan ji sound ba. Bari koma ƙarshe, za ku gani. Bari ya je ƙarshe. To gashi nan sound din ya dauke, saboda na kashe shi already, na kashe shi akan vmix dina. So da haka yanzu ba za a ji muryar ba, saboda me? Saboda na koma a vmix na kashe sound din. So wannan shine yadda ake stream. So abinda nake so na nuna shine na so na nuna wannan software tamu ta Insta Playout. So Playout ne da ake yin schedule, ita kawai akinta schedule, kawai schedule. Saboda me? Saboda tana da tsarinta shine za ta baka lokaci, sannan kuma za ta baka rana. Akwai rana, akwai lokaci da zaka shirya mata abubuwan da zaka shirya na stream ɗinka. So gashi nan already na taɓa buɗe ta, shi yasa gashi nan. So waɗannan da ake gani su ne ɗan ƙananan clips da ake iya cike lokaci da su. Misali program ɗinka na minti 30 ne, to amma bai cika minti 30 ɗin cif ba, misali minti 25 ne, ko da 6 ko da 7 ko da 8. So akwai buƙatar ka ɗan samu 'yan mintuna ko 'yan sakanni da zaka cike wannan lokacin, har ya zamanto ka cike minti 30 ɗinka da program ɗinka next na minti 30 zai shiga. So su ne waɗannan. So akan cike lokaci da su, ga su nan. In mainstream ɗinka ko kuma in ce main schedule ɗinka yana yi, gashi nan shine wannan za mu shiga. So idan schedule ɗinka na nan na awa ko na minti 30, saboda ita nan schedule ɗin na awa ne ko na minti 30. Normally haka yake, yadda yake a gidajen TV, minti 30 ko awa ɗaya. So don haka idan kai
shirya mata na awa ɗayanka ko ka shirya mata na minti 30 ɗinka, so da zarar ya ƙare, inda akwai 'yan sakanni kafin next awa ya shiga, so zai dawo kan waɗannan ƙananan clips da zai ciki a gurbin mintunan da ya rage awa ɗaya bata cika ba. So a kalla dai wannan shine. Sannan kuma ita ma ana iya yin live ba tare da kayi amfani da vmix ba, za ka iya amfani da ita kai tsaye ka dinga stream ɗinka akan YouTube da Facebook. Shi ma ƙila zan samu lokaci na yi bayani a kai. Za ka iya haƙura da vmix ya zamanto kawai insta playout kake da ita, ka dinga yin live ɗinka da ita. Kawai za ka shiga ne ya zamanto akwai settings ɗin da za ka cike a nan. Idan ka cike settings ɗin sai ya zamanto shi ma kana zuwa ka je kai live akan Facebook ɗinka da YouTube. Akan Facebook da YouTube wataƙila shi ma zan yi bayani in hali ya kama, amma dai a takaitace wannan shine, tunda ba ita muke so mu yi bayani akai ba, bayani ne ya zo kanta yasa na ɗan yi bayani. To zan bari wataƙila in hali yayi zan yi bayani akan ta ita ma dalla-dalla. Dalilin da yasa na yi amfani da vmix shine saboda damar yin recording. Na san kai kana da zarafin da zaka iya yin recording ko a masallacinka ne ka ɗau juma'a kai tsaye, so zaka iya amfani da ita vmix. Zaka iya amfani da vmix ka jona camcorder ɗinka ka dinga mixing. Kai kana daga wani guri daban kana mixing abin da yake faruwa a cikin masallacin. Amma ita insta playout wannan wadda na kunna, ita ba maganar recording a cikinta kwata-kwata. Ita kawai maganar output ne, kawai maganar streaming ne, maganar transmission ne kawai ake yi. So da haka akwai bambanci tsakanin vmix da kuma insta playout. Ita insta playout kawai schedule ake yi, kawai schedule ne aikinta, sai kuma kai connecting da YouTube da Facebook kai streaming. Amma ita vmix gaskiya ana iya recording da ita, ana iya jona mata kyamara a yi recording, ko ya zamanto an ɗauka live a stream ɗin mutum na Facebook da YouTube, ko kuma a yi recording a aje a gyara daga baya a yi amfani da shi. So wannan a takaice shine insha Allahu bayani dangane da vmix. Ina ganin anan zan dakata saboda gashi nan har na yi minti kusan 50 da yin wannan bayani dangane da vmix. In hali yayi, in akwai wani abu kuma nan gaba watakila ma sake dawowa mu yi bayani. So wannan shine, bari mu kashe recording ɗinmu na da muke yi. Zai zama kamar mun yi recording ne na abin da muka yi streaming. So zan kashe recording ɗin gashi nan. So da zarar na taɓa zai je saving. So zan yi amfani da nan gashi nan, kawai sai in danna, sai ya zamanto na yi stopping ɗin recording ɗina. Sannan kuma ga stream ɗin shi ma da zarar na taɓa shi, stream ɗin zai tsaya na duka shafi na Facebook da YouTube, sai na kashe shi ma gashi nan na tsaye da shi. So wannan shine yadda ake amfani da vmix. So ina fata bayani nawa ya fito, ko in ce bayanai na sun fito dangane da wannan software ta vmix. To ina ganin shine wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.